Al'ummar duniya, assalamu alaikum. Na dawo karo na biyu. Allah ya min share. Na dawo kanka kai mai ɓarota. Bari in gaya maka ji. In aka ajiye hadisi a gefe, to an gama maganar Tijjaniya gabaki ɗayanta. Daga farkonta har ƙarshenta. An gina ta akan ƙarya ne. An gina ta akan mafarki ne. Duka ba wani guda ɗaya da ya tabbata. Babu. Duka an gina. Annabi Ibrahim ya mafarki, Annabi Yusuf ya mafarki. Wa ya gaya ma labarin mafarkin Allah a ina a Qur'ani? Kai kuma labarin mafarkin ka wa ya faɗe shi? Annabi ne ya faɗa ko Allah ne ya faɗa? Baka iya kawo wannan dalilin. Har kai zaka kalli wasu mutane ka faɗa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk girman dan dariƙa, duk kankantar sa makarya sai ma ƙarya a addini. Sai ka ji tatsuniya. In ya faɗi wani abun duk girman sa sai ka san tatsuniya ne. Waye yake da hankali a cikin su ba makar bane? Ba kwanan da yace wani na sauke Qur'ani a cikin ƙasa da kwana nawa ne, ƙasa da awa ɗaya ne ko me ba? Ko aljani ne shi ka san ya faɗi wannan ka san ƙarya yake ba zai iya saukewa ba. Amma duk girman su saboda sun saba dama abin da aka kafa kenan ɗariƙar akan ƙarya. Wannan shine Qur'anin ku. Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Bari mu ji ƙarya irin taku. Dan tun da kuka hauro, billahi allazi la ilaha illa huwa, sassauci ya ƙare, babu shi ko na minti ɗaya. Domin fa man itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk mutumin da ya tsallake iyaka, in dai ya tsallake iyakakku, to mutunci ya ƙare, kawai ka tsallaka, kawai ka ragargaza shi. Dan ku ɗariƙar kuma gaba ɗaya cikin sati ɗaya za mu rushe ta. Na rantse da Allah, sati ɗaya zan rushe ɗariƙa, sati ɗaya rak. Domin ba ku da dalili da za ku iya tsayawa ku kare ɗariƙar. Sai tatsuniya da ƙarya. Su ma ƴan izalan, ai sun yarda da hadisai ne, kuke kawo musu wasu hadisai na ƙarya da waye, dole ku ce ga dalili. Amma mu yanzu zaka zo ka ja mana hadisi ne ka ce ga dalilin ka. To bari mu je cikin fasali na biyu a cikin Jawahirul Ma'ani. Mu ji me Shehu Tijjani yake faɗe, shine shugaban maƙaryata a duniyar Allah da ba ai irin sa ba, ga littafin. Qala radiyallahu anhu. Allah ya ƙara yadda a gare shi yace, shi wa Shehu Tijjani, shugaban maƙaryata. Me yake cewa? Akabarani sayyidul wujud. Yace da ni ya bani labari, shi waye ya bashi labari? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya bawa wa labari? Shine ya bawa Shehu Tijjani labari. Dan Allah, dan Annabi, ta ina ma ka haɗu da shi manzon Allah zai baka labari? Tsirar kodin shekara kusan 1000. Kuma labarin da ya bani ya kazatan a farke ya bani labari. Lama naman, ba wai ina bacci ba, farke ido da ido ina kallon Annabi yana ban labari. Ƙalali, sai manzon Allah ya ce mini. Manzon Allah ya ce masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ɗan saƙo ne daga Allah ya aiko shi. To in manzon Allah ya zo zai gaya maka, waye ya aiko annabin ya gaya maka? Yanzu annabi ya zama matsayin kamar shan da ake turo mala'iku, Allah ya gaya wa annabi, annabi ya zo ya maka wahayi kenan. Kai ma ka zama annabi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, ko da yake bayan annabi ma kai ka Allah ne. Kai ma a rasa inda ka tsaya. Ka ce kai Allah ne. Yanzu gashi nan ka zama annabi. Gashi nan daidai kake da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ma fa annabi daraja. Domin shi annabi mala'ika aka turo wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Shi mala'ika Jibril aka turo wa annabi. Amma kai da ka wuce annabi, kai kuma annabin aka aiko maka. Annabin fa qala li, yace da ni, anta minal aminina, kai kana cikin amintattu. Manzo Allah fa sako ake bashi, kuma mai bin umarni ne, baya tsallake umarni shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin ya ce inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu, kaji, inna ma umirtu
wa umirtu umarni ake bawa annabi. To yanzu nan an bawa annabi umarni, tunda umarni ake bashi, aka yi wa annabi umarni, aka aiko annabi ya zo wajen Shehu Tijjani, shugaban maƙaryata. Tunda aka kafa duniya ba a taɓa maƙaryaci kamar Shehu Tijjani ba, na rantse da Allah. Maƙaryaci, tantagaryen maƙaryaci da bai tsoron Allah, bai tsoron annabi, bai tsoron haɗuwarsa da Allah kamar Shehu Tijjani. Allah ne ya gaya masa bayan ya mafarki, baƙalal ya ce da ni anta minal aminina, kana cikin amintattu. Wa kullu dukkan marra aka, duk wanda ya ganka minal aminina yana cikin amintattu, in ji annabi ya ce wai Shehu Tijjani ya gaya wa al'umma, ya zama manzo, iya isar da saƙo. Allah ya yi wa annabi wahayi, annabi ya zo ya gaya wa Shehu Tijjani, shi ma ya zama matsayin annabi. In ji Shehu Tijjani ya zama manzo. To shi ne yake cewa to, duk wanda ya ganka yana cikin amintattu in mata alal imani, idan ya mutu yana musulmi. Wa kullu dukkan man ahsana ilaika, duk wanda ya kyautata maka. To kaga wannan suka samo coge, ka bada kuɗi su karɓi kuɗin mutane, duk wanda ya kyautata masa, daga nan suka fara karɓar kuɗin mutane. Duk wanda ya kyautata maka, ya zamto mai kyautata maka kai Shehu Tijjani, to ma shi ma yana cikin amintattu. Bi kidmati, da yi maka wata kidima, au gairi ha ko waninta. To wannan shine a cikin littattafan ku maƙaryata. To wannan da ke cikin littattafan ku, to kai ne zaka kalli wani ka ce da shi maƙaryaci? To ba maƙaryaci a duniya irin Shehu Tijjani. Domin ta ina ya ga annabi da ya riga ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce da annabi ya riga ya mutu, kuma za ku mutu. Annabi ya riga ya mutu. Wai mutum ya mafarki ya ce ya ga annabi, ƙarya yake. Ba a ganin annabi, ko a farke ko a bacci ba a ganin annabi. In akwai ayar da Allah ya ce ana ganin annabi, kawo ta. Allah ya ce ana ganin annabi, ba a ganin annabi, ya riga ya mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad kalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Allah ya ce ba kowa ne annabi Muhammad ba illa rasulun, sai dan sako na. Afa in mata, in annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mutu, aw qutila ko aka kashe shi, to annabi ya riga ya mutu, ba a ganin annabi. Duk wanda ya ce maka ya ga annabi ko ana ganin annabi, ƙarya ne. To in kai mafarki ka ga annabi ma, shi zai ce ma shi annabi ne? Kuma ka san shi ne da zaka gane shi ka gani? A in sahabbai da suka rayu da annabi suka yi mafarkin annabi, sun san shi a mafarki, da ma sun taba ganin sa. Kai kuma ta yaka san annabi da zaka yi mafarki a ce ma annabi, shi zai ce ma ni annabi ne? Allah ya gaya wa annabi, innaka la tusmi'ul mauta. In mutum ya riga ya mutu ba a jiyar da shi. Ka faɗi magana ya ji ko ka faɗa ya ji, ba a yi. Zan dawo kuma.